da ragasa baba Buhari dan kwarai ayye yare yeye na yeye baba Buhari na ta aikin shi yeye kuma da manya ba da kwasan shi yeye kurzan shugaba mai san ci gaba gaba da mai gaskiya gaba da mai gaskiya kurzo mai juriya kurzo mai juriya yare kasa baba yare kasa baba Baba Buhari ce na